sha da baya na bazu mu akai da manya giwa karo da bauna kai baka shiri da kwana na gaida mai gidana mai kishin ƙasa ganina baban sinadiya baban izo kun ji jarumina baban farko baban iman kun ji malamina ga angon hajiya hawa mama ce gurina sai na doka tambarina ga shinshina gwanina an san ka mai gidana baka shiri da barna ministan ƙasa ministan energy Yakubu zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya zaman duniya da daɗi Yakubu shi bai shiri da ƙarya ministan ƙasa ministan energy kar ka sha da baya zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya ni Allah na sa da farko domin shi ne yake wa kowa Yakubu kai ne kake da komai da famun ba ni raina kowa Yakubu ka san duk faraci na ga wanda nake ba ya manta kowa Yakubu ya Allah daɗo salati ga wanda kawai ke ba da baiwa Yakubu gata cikar halitta daga amina abin yabo zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya ni ba na shiri da saura mai cika baki da bata suna Yakubu dan na samu zantukan ka kana adawa ga mai gidana Yakubu dan ni ina da sirrikan ka kai hankali kar ka sha na tuna Yakubu hanyar ka ta daban ta mu ta daban ba ma gamo da juna Yakubu shi dogaransa Allah babu ka babu malami dan Yakubu zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya ministan ƙasa ministan energy bai shiri da ƙarya Yakubu ina masu yin adawa na ce kowa ya sha da baya Yakubu aikin ƙasa ya zo ya yi dan kishi ba musan musanya Yakubu alƙawari ya ɗauka ga 'yan ƙasa babu sha da baya Yakubu Allah ya ƙara girma da nasara gunka mai gida dan Yakubu zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya ni na ja na faɗar na barka zance na masu ƙarya Yakubu ai inda nan na fara ba ni tsayawa ko sha da baya Yakubu shi arziki nufin Allah ne mu ma muna da kaya Yakubu sai ya nufa na samu don haka ni ba ni yin musanya Yakubu mai hankuri yakan dafa dutse kafin a tashi sai kai Yakubu zaman duniya da daɗi mai hankuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya ministan ƙasa ministan energy Allah ya baka mulki Yakubu ko ban faɗa ba ikon Allah ne sirrin ciki wa hanji Yakubu wa'ancan da ke ta kushe ku daina yi ba faɗa da gunji Yakubu dan ba ku nuna kishin ƙasar ku shi ne kuke ta gunji Yakubu aikin da an ka bashi yake yi ba na ku ne ba kunji Yakubu zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya komai da lokaci Allah ne ya ce a sa da kai Yakubu tun masu yin adawa da sun gane ka su duke kai Yakubu iko na rabu sai dai kallo ma masu ja da kai Yakubu na ɗan da na jarumi na Hamza Audu na ne da kai Yakubu Allah ya baka dama to sai ka dama muna baya Yakubu zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya Yakubu kishin ƙasar ka Yakubu dan Allah kar ka sha da baya zaman duniya da daɗi
Yakuba shi bai shiri da ƙarya. Ministan ƙasa ministan energy karkasha da baya. Zaman duniya da daɗi mai haƙuri ba ya sha da baya. Yakuba kishin ƙasar ka Yakuba dan Allah karkasha da baya.